الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina wannan jawabi a matsayina na horejo wato shugaba na kungiyar Tabbatar Fulako International akan irin abubuwa da muka gani tashin hankali wanda jama'a duka sun ji tsakanin jiya da shekaran jiya ya samu Fulani makiyaya a jihar Nasarawa. Kamar yadda jama'a suka ji, na farko dai makiyayan nan gwamnan jihar Benue Otom ya sa an kwace musu shanunsu. Bayan an kwace musu shanu, ya kallafa musu haraji na zalunci naira miliyan 27. Suka tattara kuɗi suka je suka kamo shanun nan suka biya kafin a ba su shanunsu, dukiyarsu, sannan sun koma da ita sun shiga jihar Nasarawa za su koma gida. Aka biyo su da jirgin sama, aka jajjefa musu bom, aka kashe su. Wasu sun ce jirgin sama ne, wasu sun ce irin jirgin saman nan ne drone wanda ba shi da matuki, amma ala kulli halin kowanne ne abu ne wanda yake ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayyar Najeriya. Wannan ba shi ne karo na farko da ake kashe makiyaya daga sama ba. A ranar 7 ga watan Nuwamba zuwa 8 ga watan Nuwamba haka aka je ƙauyuka kusa da garin Awe, aka dinga ruwan bom, sojojin jirgin sama, aka kashe Fulani babu iyaka. A wannan lokacin na yi magana da jami'an tsaro, na kai kuka irin wannan. Jami'an tsaro da gwamnati iyakacin sani na har yanzu ba a yi wani abu a kai ba, ba a biya waɗannan mutanen diya ba. Yanzu ga waɗannan bayan an zalunce su, an kwace musu dukiya da ƙarfin gwamnati, an zo an kashe su. Abin da ya sa wannan maganar ta zama tilas, wannan ba maganar rigima ce tsakanin Fulani da wata ƙabila ba, ko rigima tsakanin musulmi da kiristoci. Magana ce ta gwamnatocin Najeriya suna kashe al'umma da kansu. An samu wannan kwanakin baya, shekarun baya, a jihar Mambila, a jihar Taraba, a garin Mambila, inda aka je aka kashe Fulani sama da 800. Da kaina na ba wa mataimakin shugaban ƙasa sunayen Fulanin nan, mun ba da hotunan su a gaban shaidu. Babu abin da aka yi, kuma ana kyakkyawan zato wannan kisan gilla da aka yi Fulani akwai hannun ma'aikatan gwamnati na jihar Taraba manya-manya. Muna kira ga gwamnatin tarayya lallai a yi bincike akan wannan, kada a bar shi. Mun riga mun aikawa waɗanda ya kamata mu aikawa. Muna fata shugabanni na arewa, sarakuna su ma za su yi magana akan wannan. Muna sane da cewa Fulani a cikinsu akwai ɓata gari waɗanda suke ɓarna a ƙasar nan, kamar yadda ake da ɓata gari a cikin dukkanin ƙabila. Amma wannan bai ba wa gwamnatoci 'yanci su kashe mutane ba tare da wani haƙƙi ba. Muna kira ga al'ummarmu gabaki ɗaya su kwantar da hankalinsu, su bi doka, kada su ɗauki wani mataki na ramuwa ko na tashin hankali. Amma muna musu umarni da su yi abu guda uku. Na farko, a tsaya a wajen Allah subhanahu wata'ala da addu'a. Allah ya mana maganin wannan zaluncin, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali, kuma Allah ya saka wa al'umma akan zaluncin da ake musu. Na biyu, su shirya katin zaɓensu idan an zo zaɓe, su je su jefa ƙuri'a, su samo wa kansu maganin irin wannan abun, saboda idan ya ci gaba wahala da za a sha nan gaba tafi wacce ake ciki yanzu. Muna kira ga hukuma da ta yi abin da ya dace, kuma a yi magana da gwamnan Benue ya koyi da 'yan uwansa irin su gwamnan Plateau da suka tsaya akan adalci. Muna
cewa irin wannan zalunci shi yake jefa wasu daga cikin mutane cikin ta'addanci da manyan laifuffuka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kare mu, ya kare rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu. Allah ya mana maganin azzalumai da zalunci, kuma Allah ya saka